shugaban ƙasa ko gwamna da ya shigo a 1999 ya yi mulki ya ƙare, kun fahimta? Inda bayan ya gama shekara 8 ɗinsa za a koma a roƙe shi a ce ranka yi daɗe ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8 ɗin, bayan ya gama 8 a sake bin shi a ce ranka yi daɗe ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8. Inda ya yi 8 sau 3 yau da muke maganan nan da duka sun ƙare. Jama'a mun fahimta kun fi, domin wadda ya shigo a 1999 sun fita ne a 2007, waɗanda suka shigo 2007 sun fita ne a 2015, waɗanda suka shigo 2015 sun fita ne a 2023. Kaga 8 sau 3, waɗancan da suka wucin duk ƙwariyar jihar in za ka bi yanzu ba inda za ka samu hotonsu a liƙe a cikin jihar. Akwai abin wa'azi ko babu? Akwai. Wadda ya yi gwamna ɗin a farkon shigowar demokaradiyyar, yau in ka bi ƙwariyar babban birnin jiharsa ba inda za ka samu an liƙa ko hotonsa, saboda ya wuce. Wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda yake kai zai wuce ko bai zai wuce? Zai wuce. Jama'a mun fahimta? To idan Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya rabkana, ɗaya daga cikin illar da rabkana take mishi shine toshe duk wata ƙofa da zai hankalci wani abu da shi. Duk wata hanya da zai hankalta ko ya ankara, to wannan gafalar sai ta yi blokin wannan wajen. Allah a Qur'ani yake cewa walaqad zara'ana li jahannama Allah ya ce walaqad zara'na li jahannama kafiran min aljinn wal ins. Allah ya ce hakika mun halicci da yawa cikin mutane da aljanu domin jahannama. Kamar wani ne ya ce Allah me suka yi? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale. Allah ya ce amma ba su hankalta da wannan zuciya da Allah ya ba su. Kun ga illar daga fala ta musu? Lahum qulubun, Allah ya ce suna da zukata, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su hankalta da waɗannan zukata. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce kuma suna da idanuwa. Allah ya ce amma ba su ganin abin da ya dace da idanunsu. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. Idan ka ga uba ya tsara ɗansa yana wani baka ji, ai ba maganan da uban yake faɗa ne ɗan bayi ji. Akwai abin da ake so ya kiyaye ne bai kiyaye ba, to wannan kiyayewan shi ne ji, amma jin wannan sauti barkatai ba shi ba ne ji. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. A suratul Haqqa da Allah ya bada labarin Adawa, ya bada labarin Samudawa, ya bada labarin yadda ya yi fata-fata da su bayan juya baya da suka yi. Allah ya ce linaja'ala halakum tazkiratan, sai ya ce wata iyaha uzunun wa'iya. Allah ya ce tun na kawo muku wannan kisar ne domin ya zama wa'azi gare ku, sai ce wata iya ha uzunun wa'iya. Allah ya ce kuma don kunne mai jin gari ya ci. Walahum adhanun la yasma'una biha.
Allah ce kuma suna da kunnuwa, Allah ce amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. Ula'ika kal an'am, Allah sai ce kun ga waɗannan bayi tamkar dabbobin gida suke, irin tumaki da awaki, shanu da raƙuma su ne al'an'am. Allah ce ula'ika kal an'ami, Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke. Sai ce balhum adal, Allah ce kai kun ga waɗannan sun fi dabbobin gida lalacewa da taɓarɓarewa. Me faru Allah? Sai ce ula'ika humul gafilun, Allah ce su ne rabkananu. Me ya kai su kamanceceniya da dabbobi? Allah ce rabkana. Me yasa suka zama abincin wuta? Allah ya ce rabkana. Me yasa jinsu baya amfani? Allah ya ce rabkana. Me yasa ganinsu baya amfani? Allah ya ce rabkana. Hankalinsu baya amfani? Allah ya ce rabkana. Jama'a muna ji? Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya fada cikin rabkana, to illar farko da zai fara gamuwa da ita sai ta tare duk wani abu da zai hankalta da shi. Duk wani abu da zai hankalta da shi. Jinsa sai ta toshe, ganinsa sai ta toshe. Da yawa wallahi ba su farkawa sai randa za a sa su a kabari. Akwai wadda Allah ya ba da labari, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allahu akbar. Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta iso filin alkiyama ne, tare da ita akwai mala'ikan da ya kaɗo ta. Yadda ake tasa mai laifi ɗan sanda ya sa shi a gaba, haka ake sa kowa a gaba a kai shi wajen tsayuwarsa. Waja'at kullu nafsin, Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama ma'aha sa'ikun, tare da ita akwai mai korota, wa shahid, akwai kuma wadda zai ba da shaida a kanta. Idan aka iso da bawa, Allah sai ce mishi laqad kunta fi ghaflatin min hada, ka kasance a cikin rafkana game da duk abin da zai faru a filin alkiyama. Fakashafna anka aka, Allah sai ce to yau mun yaye maka yanar da take idonka, wannan rafkanan da kai, wannan gafalan da kai, yau mun kwaranye shi, mun yaye shi. Fa basarukal yawma hadid, Allah ya ce yau ganinka zai dawo tangararan. To duk abin da yake faruwan ba wai dama bayi ji bane, amma yana ji ne a cikin rafkana. Sai lokacin da abin yake faruwa tukunna a lokacin sai ya ankara. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, za a ce mishi hakika ka kasance a cikin rafkana min hadha daga abin da yake faru wannan hali da yau ka samu kanka, ka kasance a cikin rafkana a kansa. Fakashafna anka aka, to yau mun yaye maka yanar da take idonka. Fa basarukal yawma hadid, yau ganinka na da kaifi, ma'ana za ka yi gane-gane.